Tauraro na ɗaya tilo a sammaina. Daga alƙalamin Muhammad Tajajjini ɗan Tijjani. Ta ina zan fara begena, tabbas da sunansa Allah na, sannan in ambaci manzona, domin in ɗaukaka mai ruhina. Mahmud kake ya manzona, rayuwarka ce a barkoyina, ƙur'aninka shi ne haskena, cetonka ne maƙurar burina, kai ne abin so abin begena, da kai nake zancen zuccina, in yi ni ina yi abin alfaharina, in kwanda kai akan harshena. Maƙi annabi ne maƙiyina, mai ƙaunarka cikin ruhina, ambatanka ne numfashina, a kwanciya duk da tashina. Tauraro tilo a sammaina, mai ganar da ni tafarkina, sannu linzamin tunanina, ga cikamakon annabawana. A huɗubarka ta bankwana, kace in kyautata wa matana, in girmama har maƙwabtana, in tabbatar da haƙƙin dangina. Ku ji hikima irin ta manzona, ya ce kaɗai ta bautar Allah na, kiyaye kanka tsayuwar wata rana, karka kuskura ka ce kai cuna. Ƙaunarsa nake cikin ruhina, fansarsa zan ba da iyayena, haɗa mata har da ‘ya'yana, dukkansu ahalin firdausina. A rayuwan nan dai fatana, a wanye duniyar da hasana, kar a ɗau laifuka ƙanana, amma ga ilahu su zam munana. Kun ji dalilin riƙon maulana, nabiyyi mamman na amina, mai kyauta da dubban aljanna, da izininsa mai sama ilahuna. Muhammad Tajajjini sunana, Tijjani ne sunan mahaifina, uba ne ni ga dukkan ‘ya'yana, fatan alkhairi gare ku ya ikhwanina. Alhamdulillah, masha Allah.